Shin ka san cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kafa tarihin da duk duniya a yanzu babu wanda ya kafa? Saurari wannan tarihi domin tabbatar da haka. An haifi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a ranar Laraba 28 ga watan Yuni shekarar 1927 wanda ya daidai da 2 ga watan Al-Muharram shekarar ta 1346 a garin Nafada da ke jihar Gombe, arewa maso gabashin Najeriya, inda yanzu haka yana da shekaru 95. Mahaifinsa mutumin jihar Bauchi ne, yayin da mahaifiyarsa kuma 'yar garin Gombe ce, kuma dukkaninsu Fulani ne. Yana kuma da 'ya'ya sama da 95, inda a cikinsu waɗanda suka haddace Alƙur'ani sun kai 77. Malamin ya rayu a gaban mahaifinsa kuma ya haddace Alƙur'ani a wurin mahaifinsa. Kana ya tura shi ya shiga duniya don ya gyara tare da ƙaro karatunsa. Malami ne na addinin Musulunci a Najeriya, kuma babban malamin Musulunci ne mai riko da tafarkin sufahi. Shehu ne kuma muƙaddami ne a ɗarikar Tijjaniya. Yana gabatar da tafsirinsa na Alƙur'ani da salon da shi kaɗai ya fara shi, wanda ake ce ma tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani a Najeriya, a garin Kaduna, a babban masallacin Juma'a na Tudun Wada da ke Kaduna ta Kudu, wanda ɗansa yake ja mai baki, amma shi mazaunin garin Bauchi ne. A hirarsa da BBC a shirin kusan malaman ku a shekarar 2021, malamin ya ce ya kuma samu nasarar ƙara fahimtar hadda Alƙur'ani mai girma a wuraren da ya tafi neman karatun. A cewar shi, lokacin har na rika jin wasu mahaddata na kira na da gwani ko kuma gangara saboda haddace Ƙur'ani mai girma, in ji shi. Sheikh Dahiru Bauchi ya kuma ce mahaifinsa ya sake tura shi karo ilimi a garin Bauchi, amma kuma neman ilimin bai yi tsawo ba saboda yana cikin karatun. Sai Allah ya bayyana sha'anin ɗariƙar Sheikh Ibrahim Kaula, inda daga nan ne ya shiga ciki ya kuma zama ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Ibrahim Kaula ɗin. Malamin ya kuma ƙara da cewa saura kaɗai in haddace Ƙur'ani ina da shekara 13, amma sai muka shiga. Amma kuma ya ce ya so karatu a hannun Malam Baba Sidi da Malam Saleh da Malam Baba ɗan Inna. Kana ya ce ya kuma je garin Zari wajen su Malam Abdulkadir, nan ma ya taɓa karatu. Kana ya je garin Kano inda ya sadu da manyan malaman Kano. Ya kuma yi karatu a wajen Malam Shehu Mai Hula da Shehu Malam Tijjani da kuma Shehu Atiku. Sirri na hadda Alƙur'ani. Gaskiya ne da farko muna da asiri na Alƙur'ani da iyayenmu suka bamu a Borno wajen bare-bari, da shi muke amfani wajen hadda Alƙur'ani. Daga bisani lokacin da Sheikh Ibrahim Inyas ya bayyana, ya ce ya roki Allah ya bashi karama hadda Alƙur'ani, sai ya zama shi kenan an huta da nemo maganin karatun Alƙur'ani. Shehu ya riga ya roki Allah, mutane suka haddace Alƙur'ani cikin sauki. A cewar shi, zaka sami yaro mai shekaru 7 ya haddace Alƙur'ani, har mai shekara 5 ma ya haddace Alƙur'ani, in ji malamin. Nagode wa Allah, babban abin da Allah ya bani babu kamar musulunci da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da haddace Alƙur'ani. Ya kuma ƙara min da karɓar ɗariƙar Sheikh Tijjaniya da ɗariƙar Sheikh Tijjani jikan manzon Allah. Malamin ya ce ya tattaɓa karatuttuka, amma wanda yake da shaida akai shine hadda Alƙur'ani da tafsiri, wanda ya ce su kansu manyan malaman tafsiri sun tabbatar da ya iya. Kan batun dangantakarsa da Sheikh Ibrahim Inyas kuwa, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kuma shaida a BBC cewa baya ga kasancewa almajirin Sheikh Ibrahim Inyas, akwai irin dangantaka mai ƙarfi a tsakaninsu. Ya ce alhamdulillahi, baya ga zama almajirin Sheikh Ibrahim, na kuma zama kadiminsa, kana na zama surukinsa, don na auri 'ya'yansa har sau 2. Na auri ɗaya bayan ta rasu, ya sake bani auren ɗaya. Kana malamin ya ce baya ga haka yana ƙauna tare da mutunta malamai a ko ina suke, musamman malaman Tijjaniya. Babu abin da ke faranta min rai irin naga musulunci ya bunƙasa, in ga ɗariƙar Tijjaniya ta bunƙasa, in ji malamin. Sheikh Dahiru Bauchi ya kafa tarihi 4 a duniyar tafsirin Alƙur'ani mai girma. Shahararren malamin kuma shugabar mazhabar ɗariƙa a Najeriya kuma fitaccen mai tafsirin Alƙur'ani mai girma, Sheikh Dahiru Bauchi ya zama gagarbado a duniyar tafsiri biyo bayan wasu muhimman tarihai da ya kafa a fagen har 3. Malamin dai yana bin salon tafsirin Alƙur'ani ne da tsari na fassara Alƙur'ani da Ƙur'ani, fassarar Ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ƙur'ani da maganganun sahabbai da magabatan bayi na ƙwarai. Ya fara tafsirin Ƙur'ani a watan Ramadan na shekarar 1951. Zargi: jami'an tsaron Saudiya sun tsare Sheikh Dahiru Bauchi a shekarar 2009 a Saudiya yayin da yake gudanar da aikin hajjinsa a Makka. Dalilin kuma shine takaddamar koyarwa addini da ke gudana tsakanin manyan ƙungiyoyin addinan musulunci 3 na Najeriya, Dariqa, Izala da Shi'a, wanda ya barke a cikin watan Ramadan na wannan shekara. Karramawa kuwa, an karrama Sheikh Dahiru Bauchi da shaidar digirgir. Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta gwamnatin tarayyar Najeriya da ke garin Lafiya a jihar Nasarawa ta karrama malamin addinin musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi a watan Fabrairu shekarar 2020. A fagen albarka, Sheikh Dahiru Usman Bauchi rayuwarsa ta yi albarka, shi kadai aka samu da wannan tarihi a duniya tun kafuwarta. Yaransa 95, jikoki 406, jikokin yaransa 100, ƴaƴa da jikoki duka sun yi karatun addini da na zamani. ƴaƴansa 77 cikin 95 mahaddata Qur'ani ne, jikokinsa 199 cikin 406 mahaddata Qur'ani ne, jikokin ƴaƴansa 12 mahaddata Qur'ani ne, ƴaƴansa da jikokinsa da jikokin ƴaƴansa su 300 kenan mahaddata Qur'ani, ciki kuma 601. Da wannan Sheikh ya zamo ɗaya tilo tal a tarihin duniya wanda Allah ya masa wannan baiwa. Da haka ne Cologne Book of World Records ta karrama Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kambin girmamawa, sannan ta shigar da shi tarihin shine ɗaya tilo a duniya da aka taɓa samun wannan baiwa na ban al'ajabi a tare da shi. Allah
Allah ya ƙara wa rayuwar maulanmu albarka da kuma lafiya da jin kai mai amfani albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna like ko follow domin ci gaba da samun irin wannan labarai daga jaridar Zinariya.